ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kodayaushe da zarar mun dora. ‘Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan mu da sake ƙara kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Muna roƙon da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Insha Allah yau za mu nuna muku yadda za ku haɗa CUG SIM na line Etisalat ko na Chain 9 Mobile. Ita kalmar wannan ta CUG tana nufin Close User Group. Galibi masu amfani da wannan SIM suna kamar 'yan mata haka da samari da suke yin waya ko kuma ma'aikata ko kuma dai wani organization ko private sector. Insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi wannan tsari kuma yadda SIM ɗinku CUG da za ku rinka yin waya tsawon wata ɗaya, za ku yi subscription na renew ɗinku ga wanda kai adin ɗinsa zuwa number ɗinka group ɗinka. Insha Allah za mu nuna muku akwai buƙatuwar ka mai da layin ka ya koma more business plan. Yanda za ka mai da layin naka ya koma more business plan, akwai buƙatuwar ka danna star 246 star 4 star 1 hash. To shikenan, in ka mai da shi more business plan, to akwai plan guda biyu da za ka iya yin waya da su. Akwai na 500 akwai kuma na 1000. Na 500 gaskiya yana yin sati biyu, na 1000 kuma yana yin 1 month cikakke. In kana son ka yi subscription na 1 month, akwai buƙatuwar ka danna star 246 star 4 star 1 hash, sai ka sa 1000 hash. In na 500 za ka yi sai ka sa 500 hash. In kai shikenan, akwai buƙatuwar yadda za ka yi join ɗin number da kake so ku rinka waya da ita unlimited har sai tsohon wata ɗaya subscription ɗinka ya ƙare sai kai renew. Sannan kuma duk wanda za ka kira inda yana da layin CUG na Etisalat, to kyauta za ka kira shi har tsohon watan nan sai subscription ɗinka ya ƙare za ka yi renew ɗinsa. Yanda za ka samu OTP inda za ka yi join shine akwai buƙatuwar a SIM ɗin da kai subscription ɗin, akwai buƙatuwar ka danna star 303 hash. Kana dalin za su turo maka OTP, sai ka samu layin da kake so kai join ɗinsa a group ɗin da kake so ka rinka waya da shi tsawon unlimited har tsawon wata ɗaya ko iya inda subscription ɗinka ya ƙare shine sati biyu ko wata ɗaya. Sai ka je ka shiga inda ake tafin MSS, sai ka yi kwafi wannan OTP ɗin naka, sai ka tura a 303, za ka tura musu MSS. To shikenan ka yi join ɗin wannan SIM ɗin a cikin group ɗinka na CUG. Za ka rinka waya da shi ne lokacin da ka ga dama, lokacin da ka so. Haka kowace number kake so kai adin, haka za ka yi wannan tsari. Ka ɗauki OTP ɗinka ka tura text zuwa 303 a layin Etisalat. To shikenan ka yi adin ɗinsa a group, za ka kira shi lokacin da ka ga dama, lokacin da ka so, unlimited ba iyaka har sai zuwa lokacin da subscription ɗin ya ƙare. Muna roƙonku da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku wasu sababbin shirye-shirye akan lokaci. Wassalamu alaikum, mun gode.